magana da na faɗa tun farko ita ce gaskiya. Magana da matanka ta faɗa mana ƙarya ce kenan. Mai da shi. Alhaji, wayannan kuma suwaye. Wannan mai gadin gidan ne mai tsara aikin gidan. Ok, zan so magana da su ma dama. Wato, Abdulsamad ya amsa cewar shi ya kashe wannan mutum. A'a, shi abin da ya kashe shi ba. Ya za a ce ya kashe shi, na shi idan ya kashe shi wannan. Ba da niyya ya kashe shi ba. Ya same shi ne yana yunkurin yi wa matarsa fyaɗe. Sai bige shi, sai ya bigi gini, sai ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu shi ma kashe za a yi? A'a, ba za a kashe shi ba. Idan har ya tsaya a gaban alƙali, alƙali ya yarda cewar ba kashe shi da gangan ba. Ya dai niyyar ya kare mutuncin matarsa ne. Shi sa ya ture shi ya mutu. To in Allah ya yarda ba mu da matsala. A wani kotun barista? A irin wannan kotun? Abinda za mu yi na da shi kokari za mu yi mu kai shari'an nan kotun musulunci. Domin a musulunce ne kare haƙƙin matarka ga kowane irin cin mutunci ya zama jihadi. Kuma haƙƙi ne ma da ya rataya a wuyanka. Gaskiya ne, ai mutunci uku shi ake karewa. Mutuncin addininka, mutuncin neman abincinka, mutuncin idan za a keta wa iyalinka mutunci. A gaskiya ba gaskiya ya faɗa ba. Me kike nufi? Abin da ya faru, Jafar ya mutu ne tun da daɗewa kafin Abdulsamad ya shigo cikin gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kinga, tun da ke kina gidan, don Allah ke maganar dalla-dalla ki faɗe da abu yake don Allah. Me yasa kika ce haka? Abin da na fahimta akwai alaƙa tsakanin anti da Jafar, domin na yi satan jin maganganun da suke yi. Maganganu ne na soyayya, soyayyar ma mai cike da shauki. Ke, ba wannan aka tambaye ki ba, ana tambaye ki taya aka yi ya mutu. A'a, guba ya ce. Kamar ya aka yi ci guba. Amma ka san ka Abdulsamad iya goma? Goma kaɗai na fi shi? Can bayan an jima sai ta zo ɗakina take tambaya na ya aka yi guba ya shiga cikin abincinta. Koko ni na zuba mata a cikin jajjage. Ke kika yi jajjagen kayan miya? Ya aka yi guba ya shiga ciki? Guba kuma Hajiya? Ni ban san ya aka yi ba Hajiya. Wani irin magana kike yi haka? Yanzu gashi abincin da na ɗauka na ba mu kyan wata ci ta mutu. Me kike gaya min? Hajiya ya za a yi in sa miki guba cikin abinci? Ban san yadda aka yi shiga ba. Kakki rena min hankali. Idan ba ke ba waye ya shiga kicin din? Wallahi Hajiya ban sa miki guba cikin abinci ba. Ya za a yi na sa miki guba a abinci kuma? To, ni na sa kenan. Shine ta ce man to ai ta ba mage abincin kuma ya ci ya mutu. Kuma ni ma na ga magen a mace. To in dai haka ne, kai a matsayinka ne mai gadi, ka ba mu labarin yadda aka yi Jafar ya shiga gidan. Me kake tunani? Hajiya ta kira ni in je in so mata buredi. Bayan kuma a lokacin kowa ya karya. Kuma abincin da Hajiya ta fi so shi aka dafa. Bare na yi tsammanin bata ci ba. So nake ka karɓo min biredi a waje. To. Na 200. To shi kenan. Ina tunanin kawai ta aike ni ne domin shi Jafar ya shigo. Sannan bayan wani lokaci sai ta fita. Jin kaɗan sai ta dawo da motar Jafar. Na buɗe mata ƙofa ta shiga. To a wannan fitan da ta yi ne, kafin ta dawo sai ni kuma na shiga gidan ta ƙofar baya.
Da na fita waje sai na kira kanwar mahaifiyata domin na koma gidanta. Bayan ta koro Hadiza sai na tsaye da ita a yunkurinta na barin gida. Alhaji ya zo ya tahon sannan ta zo ta buɗe. To ina tunanin ta koro Hadiza ne saboda tana neman yadda za ta yi da gawa. Amma fa ni ban ce ita ta kashe shi ba. Gaskiya ba ita ta kashe shi ba. Sannan a lokacin da Alhaji ya dawo ta buɗe gidan ya shiga, ni ma na shiga gidan. Na zagaya ta baya sannan na ji tana faɗa ma Alhaji cewa ita ne ta saka guban domin ta kashe shi saboda ya nemi ya yi lalata da ita ko kuma ya ɓata mata aurenta ta wajen yi mata sharri wajen Alhaji, wanda hakan zai iya sawa ya sake ta. Dangane da bayanan da kuka yi, Jafar ya shigo gidan Salma ne da sanin Salma, sannan ta dafa masa abinci ya ci. Wannan abincin yana ɗauke da guba, wanda hakan ya sa ya ce mutu. To, ga sakamakon da likitoci suka kawo wanda ya nuna da cewa tabbas guba ya ce mutu. Kai mai gadi, a matsayinka ne mai gadi, za ka iya faɗa mana mutane nawa da suka shiga gidan? A iya sani na matar Jafar ce kawai ta shiga gidan. Na ga shigarta kuma na ga fitowarta. Okay. Kafin Salma ta aiki ka sayan biredi kuma ka dawo bayan sayan biredi? Bayan na dawo ne. Salma. Na'am. Mai aikin ki Hadiza ta san fiye da abin da ke tunanin ta sani. Ta san alaƙar ki da Jafar. Alaƙar lalata da take tsakanin ki da Jafar. Duk bayanan da kike yi da Jafar ta sani. Ta san lokacin da kika dafa wa Jafar abinci kika kawo masa da irin hirarrakin da kuke yi duk a kunnuwanta. Abin da ya daure min kai shine babu yadda za a yi ki gayyaci Jafar ki kawo shi gidanki sannan ki dafa masa abinci ki zuba guba a ciki ya faɗi ya mutu. Idan ko da kina son ki kashe Jafar, ina mai tunanin cewa ba za ki kashe shi a gidanki ba. Salma, ina horonki da cewa a cikin kowane irin al'amari idan mutum yana tunanin babu gaskiya a ciki ko kuma yana ƙoƙarin ya ƙirƙiro gaskiya kuma ashe ba gaskiya a ciki, to zai dulmiyar da kansa. Kada ki tunanin cewa baki da gaskiya sannan kuma ki ƙoƙarin cewa bari ki nemo ta. A ƙoƙarin yin hakan zaki iya dulmiyar da kanki. Amma idan kika faɗi gaskiya sai bincike ya kawo miki mafitar da ke baki taɓa tunanin cewa binciken zai kawo miki ba. Ina son ki faɗa min gaskiya, daga lokacin da matar Jafar ta shigo gidanki zuwa yanzu wa kike tunanin ya kashe Jafar? Muna zaune a falo da ni da shi ta kwankwasa kofa, sai na umarce shi da ya shiga sama. Na san yadda aka yi, na ruɗe ta, na ɗauko mata atamfa. Na yi mata wayo na ce mata na siyan mana atamfa ne don kawai in ɗauke hankalinta. To amma ba mu san cewa Jafar ya manta wayarsa ba. Okay. Baki gano wani abu a tare da ita ba cewar ta gano mijinta yana cikin gidan? Gaskiya na zargi ta gane, saboda har sai da ne wa Jafar magana. Na faɗa mishi kamar yanayinta ya canja daga lokacin da na shiga sama zuwa lokacin da na sauko. Amma sai mun musu ya ce ba haka ba, don idan da ta gane da duk makwabta sai sun ji labari saboda tsananin kishin da take da shi. To ashe a rashin sanin Jafar ya bar wayarsa a falo. Ban sani ba ko ganin wayan ne ya canja yanayinta, sannan ba ta yi murna a tamfan da na bata ba. Dan da na bata ta umarci ni da in kai mana ɗinki ne bayan na san Saudat babu wanda yake mata ɗinki sai mai ɗinkin ta Ruqayya. Iya abin da ya faru da ita kenan a wannan ranar?
Okay. In mun ɗauka cewa ba ke kika zuba gubar ba, wa kike zargi? Gaskiya ba na zargin kowa. Don ko mai aiki na ban kawo a kai ba. Saboda babu yanda za a yi ta san idan ne girki a gidan nan kowa yana ci, har ta yi tunanin zuba guba a ciki. Idan ta zuba kaga kowa zai mutu kenan. To ni ban kawo kowa a kai na ba. Ban san taya aka yi guba ya shiga cikin abincin nan ba. Okay. Tun daga mutuwar Jafar zuwa yanzu, babu wani abin da ya taɓa ɗaure miki kai? Gaskiya na fahimta. Menene? Alaƙata da Jafar ta yi ƙololuwa. To amma jiya lokacin da Abdulsamad ya dawo ba lokacin dawowansa ba ne. Kuma da ya dawo ya sanar min da cewa wata ce ta yi mishi waya akan cewa da ni da abokin shi muna cin amanarsa a cikin gidansa. To abin da ya ci gaba da ɗaure min kai shine wace ce wannan wanda ta yi mishi waya. Bayan babu wanda ya san Abdulsamad yana cikin gidana. Ina tunanin na san wanda ya kashe Jafar. Gashi zai magana da Hello? A'a. Ni ban sani ba. Ni ban taba zargin su ba kura su da taba zargin su ba. Hello? Okay, wani ta yi daidai? Yeah, it's okay. Thank you. Mun kama ki da zargin kashe mijinki dalilin neman ƙawarki da ke matar abokinsa. Mijina, kashe mijina, haba ubsa, wannan irin magana ne. Oke dan iyayen shi sun ɗauke ka sun shiga da kai ciki sun baka kuɗi shine za ku dawo da laifin kisan kaina? Ya za in kashe mijina? Ha, ka ji wata magana fa. Ha, a rasa kaga ubsa, duk abin da suka duk abin da suka baka a rayuwa zai iya karewa, kuɗi zai kare amma gaskiya ba zai taɓa karewa ba. Wallahi ba inda kashe mijina. Ya za ka kashe mijina to? Haba kusa. Yanzu shi kenan duk abin da masu kuɗi suka yi shine daidai. Shi ko talaka babu ruwan shi ko ya shiga masifa. Aka ce kai ne kanin wanda aka kashe ku? Sai ko ni kanin sa ne uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kana son a kashe wani a madadin yayanka ko kuma a kashe ainihin wanda ya kashe yayanka? Gaskiya ni na fi son a kashe wanda ya aikata laifin. Ina son ka san da cewa amfanin hukuma kenan. So tari mutanen da muke zargi da laifi su suke na yin laifi ba. Saboda haka jiyo. Kin ce mu ji tsoron Allah ko? Wallahi ku dinga jin tsoron Allah. Ku dinga jin tsoron Allah ko me za ku yi. Amma ni wallahi ban kashe mijina ba. Sani Allah da kika ce mu ji tsoro yana kusa kuma yana kallon ki sannan kuma gare shi da ki koma. Ki kika kashe mijinki. Su suka gaya maka ne na kashe mijina? Ta ya za a yi kashe mijina? Gaya min ji. Ke ce kika bugo waya police station kika ce an yi kisa a gidan Abdulsamad. Wayar da na baki da kika dauka shine mutumin da ya dauki wayarki lokacin da kika bugo waya kika sanar da kisa. Ya tabbatar mana da cewa muryar ki ce saboda kwararre ne wajen gane sautin muryar mutane.
saboda ka ina son tabbatar mana da cewa ke kika kashe mijinki. Ki sani kin je gidan Abdulsamad yau, kika ce wa Salma kin biyo ne saboda kin fito daga unguwa. A lokacin Jafar yana boye a ɗakin Salma, ta tashi ta bi shi ciki. Ashe Jafar ya manta wayarsa a falo. Kika ɗauki wayar kika dudduba, kika tabbatar da cewa wayar mijinki ce, kika yi amfani da wannan damar. Daga nan kika ɗauki hukuncin cewa za ki kashe su gaba ɗaya. Daga nan Salma ta tambaye ki cewa ki tsaya ki ci abinci. A'a, ba za ki tsaya ki ci abinci ba, yanzu ba na ɗaura girki. Zai kai minti na kafin ki gama. 30 zuwa da 5 haka, bai daɗe da na saka. Bayan kin ji hakan, kika yi amfani da wannan damar kika lissafa cewa wannan lokacin ya ishe ki je ki ɗebo guba ki zuba masa abinci. Da yake kin san gidan kamar yadda kika san yunwa cikinki, kika salala kika zo kika zuba gubar. Kika shiga kicin, kika je kika zuba fiya-fiya a cikin tukunyar da take dafa masa abinci. Sannan kika fice. Ke kaɗai ce kika san dalilin da ya sa kika kashe Jafar, amma babu yadda za a yi Salma ta kashe Jafar a cikin gidanta domin kuwa suna more rayuwarsu. Sannan idan za ta kashe shi, ta rasa inda za ta kashe shi sai a cikin gidanta? Bayan haka, ya aka kika san Jafar ya mutu? Kika bugo mana waya, kika tabbatar mana cewa an yi kisa a gidan Abdulsamad. Ki sani, wayarki tana hannun mu yanzu. Za mu iya zuwa kamfanin waya su tabbatar mana da cewa kin kira wayar mu a lokaci kaza, sannan kin kira wayar Abdulsamad a lokaci kaza, sannan kin ɓoye namba kika kira. Amma ki sani, kin ɓoye wanda kawai kika kira ne, amma ba a ɓoye wa kamfani namba. Idan kika ci gaba da yin musu, za ki wahala da shari'a ne, amma ki sani ita shari'a sai da ki wahala da ita, amma ba za ki hana ta zuwa gare ki ba. Mijin ki ka kashe, ta ya za a yi wannan biyar Allah bai tona ba, bashi ma ya rufe. Kin fi son ki je lahira Allah ya hukunta ki akan wannan kisan da kika yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina, na shiga uku. Salati 10 ga annabi. Tafiya ta kama mu, hijira za mu. Gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya za su koma wata duniyar daban. Hijira. To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan. Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba ba mun gari. Menene dalilin hijiran ne? Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira. Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai. An saboda rashin haihuwan ne Allah ya haɗa ni da ke.
kake ta faman ɗawainiya da ni. Idan baka yi hankali ba wallahi zan sani. Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar. Hijira. Yau fa tasu ta same su tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron za ka zane makaɗi gidan mabushi. Zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba kwanciya ta fi shi. Kada abin ya zama musu ruwa wuya wai maganin mai gyan wanka. Kuma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Burnewa. Hijira. Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha kaga tafiya. Na Saratu sai dubu ta taru. A'a ragali dan Allah kar a bar dajin nan. Wannan namun dajin zai cinye. A ce baka mun dan ina ranka dai. Ni ragewa ne zan rage wallahi tallahi. Ai gara haka. Marowacin banza marowacin gobe. Kaga tun da namu a can. Tsohon mu ne. Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani. Wanda ni nan abokin mahaifinka. Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma. Kuma yake in ba kai ba. Kai tsoho, kai iya bakinka. Sarkin sa ilimin kenan. Askira kawun shedan. Ina ka bari yake kallo na? Kyale shi ci gaba da kallon ki. Hijira. Hijira mun kai lokaci yayi tafiya ba karewa zabi ko sanyi yaushe za mu ba za mu je ba. Hijira. Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana bane. Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi. Zan iya zama ajalinka, Zubawu. Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanto. Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada. Ko mu rayu tare ko mu mutu tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har ka saki gaje kansa. Kira ta kama mu dole. Jama'a kun shaida? Mun shaida. Ai dole ku shaida. Duk wani jarumi a cikin mu ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen. Ni inda rago ne kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba. Shiryawan Nazir Dan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Dan ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri. Tashi! Nuna da tashi! Hijira. Hijira. Ta yasa ku ga daidai bayan kuna aibata wanda Allah ya jarrabe su da nakasa kuka ɗauka ku ne cikakkun mutane. Allah shi ne mafi ci da gani da abin da kuke kullawa. Watch Tower Production Nigeria Limited as it brings forth its introductory movie, Guguwar So. Guguwar So, yeah, yeah.
ba mutumin da ya taba shiga cikin zuciyata ya zauna a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irinka. Wai shin baba tsakaninmu da wannan tsintaccen kurman wai ka fi so ne? Saboda Allah ɗa na kowa. Ni fa baba ba wai tambayar ka ne akan wai ko ɗa na kowa bane. A'a ni tambayar da nake maka akan waye gwaninka. Wani alewa ne na ga ba a gama da kai lafiya. Guguwar so. Kurumta bata kashe mana walwalar mu ba sai da kika zo.